'yan bidi'a kuma muna muku jaji saboda bakin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam. Sun ji ba daɗi, abun bai musu yadda suke so, ba su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba, sun yi addu'a kar yayi irin wannan mutuwa. Amma al'amarin na Allah ne. Saboda haka muna muku jaji na takaici da bakin ciki da kuka shiga. Mu da fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwar.